Wato ka san me nake so da kai aboki? Ko me za ka yi a rayuwar nan? Ka nemi halak ɗinka. Mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka nemi halak ɗinka aboki. Kar ka taɓa kayan wani fa. Ni dai shawari nake baka. Ka taɓa kayan mutane ke? Ka taɓa na taɓa. Allah ya baka haƙuri. Wai shawari ne nake baka kuma na san za ka ɗauka. Ni nake ba shi shawara amma kuma ni nake ba shawara yau. Da ka ban ai na ɗauka ko ba haka ba? To mu je. Na faɗa ma ne. Ni matsala ta abokina kai na haka ga maka yunwa nake ji. Wallahi ko me yasa ba. Duk yunwan da kake ji baka kai ni ba. Abokina baka da hankali ba ne? Tamma ne wai. Ka ga abu a ƙasa ka ce za ka ɗauka? Ya in ga kyautar Allah ban kyauta ko ka ce ka hana. Wallahi ba za ka ɗauka ba. Akan mito. Wallahi ba ni in dai ina numfashi wallahi ba zan barka ka ɗau abun nan. Ai kuma wallahi tallahi ko ka ki ko ka so na ɗauka. Lallai za a yi buro uwa yau a wurin nan. Rikoda ba za ka ɗauka ba. Wai yake damuwa ne wai. Wallahi rikoda ba za ka ɗau abun nan. Mutane ka lamfa. Ko ana so a ga muna rigima da kai ne. Ka ban dauki kana. Rikoda ba ran barka ka ɗau abu a ƙasa ba. Rikoda wallahi ba za ka ɗauka ba. Kai? Lallai kuwa. Ha. Kai ya ɗauka fa. Wallahi ba za ka ɗauka ba. Ka ɗauka ka gani. Rikoda! Wai yanzu rikoda ka ga abu a ƙasa ka ɗauka rikoda an hana ka ɗauka ka ce sai ka sha? Kyauta ce a wurin Ubangiji. Rikoda kar ka sha abun nan. Sai na sha fa. To wallahi babu ruwana. Wallahi duk abun da zai faru babu ruwana rikoda. Wallahi tallahi. Ka sha. Rikoda ka sha? Wallahi ya sha.